Ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ƙasar gado Najeriya. Ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ƙasar gado Najeriya. Babba ƙasa Najeriya. 1906 ita ce shekarar da aka yi ta samun ɓullar mutane a Najeriya ta Arewa da suka rika da'awar cewa wai su ne mahadin da zai bayyana a ƙarshen zamani. Sanadiyar haka ne tarzoma ta ɓarke a garin Saturu da ke yankin Sokoto, wacce ba a taɓa yin irin ta tun bayan da Turawa suka ci Najeriya ta Arewa. Haka kuma a shekarar ne gwamnatin Birtaniya ta haɗe ƙasar Legas da ƙasar Najeriya ta Kudu suka dunkule zuwa ƙasa guda, wato Najeriya ta Kudu mai hedkwata a birnin Legas. Ku biyo mu domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a yankin da a yanzu ake kira Najeriya a shekarar 1906 daga nan Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok. Kafin mu tsunduma cikin shirin ku danna mana subscribe sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Madalla, to ku karkaɗa kunnuwanku ku sha labari. Barkanmu da shigowa shekara 1906. A farkon watan Janairu ne rikici ya ɓarke a garin Abinsi, inda kamfanin Niger ke da kanti a bakin kogin Benue, tsakanin 'yan kasuwa Hausawa da kuma Jukunawa 'yan gari. Asalin saɓanin dai rikici ne tsakanin wani Bahaushe da Bajukuniya, wanda ya rikide zuwa rikicin ƙabilanci da aka yamutsa. Sai Hausawa suka samu galaba akan Jukunawa, har ma suka kashe wani Bajukune guda. Da haka Jukunawa suka kira abokansu 'yan ƙabilar Munshi, wanda a yanzu ake kira Tibi. Su kuma suka zo da yawansu, suka afka Hausa, suka kashe mutane 76, suka kama 163 a matsayin bayi. Aka yi sa'a a lokacin akwai wasu Turawa da ke aikin tangaraho da ke ratsa kogin Benue cikin kwale-kwale. Da haka Hausa 'yan gudun hijiran nan suka yi ta ɗanewa kan jirginsu har suka jawo ya kife. Gwamnati ta yi asarar dukiya mai yawa. Daga nan sai Munshi suka wawashe kantin Royal Niger Company, sannan suka ƙone abin da ba su kwashe ba. Dama Turawa na jin haushinsu, kasancewa tun watan Yunin 1905 sun harbi jirgin ruwan wani Bature mataimakin Rasdan da ya ratsa ta ƙasarsu. Wannan ta sa aka tura musu dakaru domin hukunta su. Laftanar Kanar Hasla, muƙaddashin kwamandan dakarun mulkin mallaka a Najeriya ta Arewa ne ya jagoranci rundunar mai soja 678. Sai dai kuma tilas aka janye su sakamakon ɓarkewar rikicin Saturu. Duk da haka sun yi nasarar ceto mutane 90 tare da ƙwato wata daga cikin dukiyar da Tib suka sace. Haka kuma an bar soja 50 ƙarƙashin Laftana Woods domin su ba da kariya kafin dawowar babbar rundunar. A lokacin da ya ga take-taken wani basarake da ya kama mutane da yawa a gabar arewacin kogin Benue na neman wuce makaɗi da rawa. Na haka yi kukan kura ya afka masa. A haka aka samu nasarar ƙwato kamammu 118. A Najeriya ta Kudu kuma a ranar 27 ga Janairu, rundunar Kyaftin Mageson, wacce ta kai hari yankin Kwale tun cikin Oktoban 1905, ta samu nasarar tabbatar da mulkin Ingilishi bayan kwashe watanni 3 tana gwagwagwa. Idan muka koma Najeriya ta Arewa kuma, a cikin watan Janairu ne dai, ƙungiyar bunƙasa noman auduga ta 'yan kasuwar Birtaniya, British Cotton Growing Association wato BCGA, ta buɗe kamfanin gurza auduga a Lokoja, kafin a tafi da ita Birtaniya domin kaɗawa ta zama tufa. Masu kamfanonin saƙa tufafi a Birtaniya ne dai suka kafa BCGA ranar 12 ga Mayun 1902 a birnin Manchester. Manufar ƙungiyar ita ce zaburar da al'ummar Afirka ta Yamma su shiga noman auduga saboda rage dogaran kamfanonin Birtaniya da audugar da ake noma a Amurka. A ranar 14 ga Fabrairu kuma tarzoma ta ɓarke a garin Saturu da ke da nisan kilomita 22 daga birnin Sokoto. Al'ummar Saturu suka yi nasarar kashe Rasdan na Sokoto Mr. Hillary da mataimakinsa Mr. Scott
da kuma kwamandan sojin Laftanan Blackwood tare da sojin doki 27. Wannan ya biyo harin da sojin mulkin mallaka suka kai wa garin Satiru sanadiyar ɓullar Mahadi a yankin. Dama dai, tun a cikin 1904 sarkin Satiru ya yi da'awar cewa wai shine Mahadi, yayin da kuma ɗansa mai suna Isa shine annabin Allah, Isa alaihi salamu, da suka bayyana a shirye-shiryen tashin alkiyama kamar yadda addinin musulunci ya tanada. Nan da nan sarkin musulmi ya sa aka tasa ƙeyarsa zuwa Sokoto. A Sokoton ne sarkin Satiru ya mutu kafin a kai ga hukunta shi. Da haka sarkin musulmi ya rantsar da ɗansa kan cewa ba zai sake da'awar shine annabi Isa ɗan Maryama ba. To a farkon shekarar 1906 kuma sai wani mutum mai suna Shu'aibu ɗan Makaho, wanda shi kuma ya da'awar shine Mahadi a yankin Doso da ke ƙarƙashin ikon Faranshi wato Nijar, ya gudu zuwa ɓangaren Ingilishi bayan da ya kashe Turawan Faranshi guda biyu. Shi ne ya ƙara tunzura mutanen Satiru cewa za su iya nasara akan sojin Nasara. Don haka a watan Janairu sai kai farmaki kan ƙauyukan da ke makwabtaka da su don neman su yi musu mubaya'a. Wannan ta sa Razdan na Sokoto ya jagoranci runduna da niyyar su je Satiru su kamo shugabannin tawayen Isa da Shu'aibu. Amma mayakan Satiru suka aika da su Kiyama suka watsa ragowar rundunar. Da yake aikin wayar tangaraho ya isa Ambursa da ke ƙasar Gwandu, zuwa washe gari labari ya isa gwamna Ligad a Zingeru cewa mutanen Satiru sun yi wa sojin Ingilishi abin da ba a taɓa yi musu ba tun zuwansu Najeriya ta Arewa. Wannan lamari ya tada hankalin Lugard matuƙa gaya, ganin cewa idan ba a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki cikin gaggawa ba, mutanen Najeriya ta Arewa za su iya yi wa Turawa tawaye har su samu nasarar naɗe tabarman mulkin mallaka da ya shimfiɗa a kansu. Nan da nan ya umarci dukkan rundunonin sojin da ke aiki a sassa daban-daban na ƙasar su taho Satiru domin ɗaukar fansa. Har daga Najeriya ta kudu sai da ya nemo gudunmawar soji. Kafin wannan rundunar ta haɗu, sai sarkin musulmi Attahiru na biyu ya ga zama bai same shi ba, domin kuwa idan bai taɓuka komai ba, Ingilishi za su yi zargin ko da haɗin bakinsa a cikin abin da ya faru. Sauran abin da zai biyo baya kuma ba sai an faɗa ba. Da aka yi umarci Marafa Muhammadu Mai Turare ya jagoranci mayakansa da na sarkin Kabin Yabo da sarkin Tambuwal. A ranar 17 ga Fabrairu, Marafa da runduna mai dakaru 3,000 suka kai farmaki garin Satiru, amma da aka shaya daga sai mayakansa suka toge, suka ce su ba za su yaƙi ‘yan uwansu musulmi domin taimakon Nasara ba. Wannan ta sa rundunar Satiru ta samu gagarumar nasara a wannan arangamar, don shi kanshi Mai Turaren da ƙyar ya tsira da ransa. Wannan labari ya kewaye Najeriya ta Arewa, kuma ya sa al'ummar ƙasar suka fara ganin ashe za su iya nasara akan Turawa. Sarkin Gwandu Muhammadu da sarkin Katsina Yero da sarkin Haɗeja Muhammadu na cikin waɗanda suka fara kartar ƙasa suna shirin yi wa Ingilishi tawaye, ganin abin da ya faru a Satiru. Ana cikin wannan halin ɗarɗar ne sai ga wani malami ya bayyana a Bauchi a ƙarshen watan Fabrairu, wanda ya da'awar shi ne Zagin Mahadi, wanda zai bayyana a dutsen Bima da ke masarautar Gombe cikin wata guda. Nan da nan Razdan da Bauchi ya sa aka kama shi aka ɗaure shi a kurkuku. A ranar 10 ga Maris gagarumar rundunar sojin Ingilishi ƙarƙashin Manjo Godwin ta fuskanci mayakan Satiru, waɗanda mafi yawansu ba su da wani makami sai gatari ko fartanya. A nan Ingilishi suka yi musu kisan kiyashi, suka shiga garin suka bi mutane da ba su fito ba, suka yi ta kisan su gida-gida, sannan suka kama ɗan makaho da sauran jagorori 5, kasancewar an kashe Malam Isa a yakin, suka tafi da su Sokoto. Sarkin musulmi ya yanke musu hukuncin kisa, aka fille kawunansu kuma aka tsire kawunan a kasuwa don razana mabiyansu. Daga bisani kuma sarkin musulmi ya jagoranci tawaga zuwa kufan Satiru, ya tsine wa garin da duk wani wanda ya ƙara zama ko ya shuka yabanya a wurin. Har yanzu kuwa babu wanda ya sake tarewa a garin Satiru. A ranar 20 ga Maris sai aka tura dakarun Ingilishi zuwa Gwandu, inda suka kamo Sarki Muhammadu ɗan Aliyu saboda ƙin taimaka Turawa da ya yi lokacin yakin Satiru. Daga nan aka tasa ƙesa zuwa Lakwaja. A ranar 16 ga Afrilu runduna ta tashi daga Kano domin ƙwanƙwasar kan Haɗeja.
Kafin su isa, Lugard ya umarci Rasdan Captain Phillips ya sanar da sarkin Hadeja Muhammadu cewa yana son kama mutane 8 ne da ke jagaba wurin yi wa Turawa tsageranci. Haka kuma yana buƙatar a rusa wani sashe na Badala Hadeja, sannan kuma su sallama dukkan makamansu. Nan take sarkin ya kantsa wa ɗan aiken mari, kuma ya cashe da Lugard idan yana son kama waɗannan hadiman 8 sai dai ya zo da kansa. Daga nan sojin Ingilishi suka kutsa kai cikin birnin Hadeja, inda suka tarar da sarki da mayakansa bisa dawaki cikin shigar yaƙi. Bayan da aka kara, sarki Muhammadu da 'ya'yansa 3 suka yi shahada tare da 6 daga cikin hakimai 8 da ake son kamawa. Zuwa karfe 5 saura kwata na yamma, Hadeja ta tabbata a mulkin Ingilishi. Daga nan aka naɗa ɗansa Ciroma ya maye gurbinsa. Sai dai shi ma Captain Phillips, wanda Hausa ake kira mai tumbi, wanda ya ƙoƙarin kama sarkin Hadeja da hannunsa, ya gamu da gamansa, domin ko sarkin ya illata shi har ya shiga doguwar jinya, sai ranar 12 ga Satumba ajalinsa ya sauka. Har yanzu kabarinsa na nan a Hadeja. A ranar 11 ga Afrilu, dakarun rundunar mulkin mallaka ta Najeriya ta Arewa suka kai hari garin Kwal da ke lardin Bauchi. Amma mayakan garin sun jajirce, an sha ba ta kashi kafin a samu galaba a kansu. Daga nan rundunar ta biya garuruwan Miyango da Hos, kuma nan ma sai da aka fafata sosai kafin samun nasara. Zuwa 25 ga Afrilu an biyar da su, runduna ta koma Bukuru. Ranar 13 ga Afrilu aka tashi dakarun soji daga Bauchi domin yakar kabilar Angas. Ranar 18 ga wata suka isa Goshin Dutse, garin farko a cikin ƙasar Angas. Washe gari kuma suka farma Wusili, inda aka yi tinja-tinja kafin samun nasara. Haka suka yi ta bibiyar garuruwan Angas suna murƙushe su har zuwa ranar 25 ga wata suka isa garin Wokos. Wannan gari yana da girma da mazauna kimanin 20,000. Garin akan dutse yake, wanda tsawonsa ya kai kafa 2,000. Bayan gama da Wokos, dakarun suka bar raguwar garuruwan Angas suna ladabtar da su, sannan suka koma Bauchi ranar 8 ga Mayu. Baki ɗaya ƙasar Angas yanki ne mai duwatsu, na haka soja sun sha wuya wurin gudanar da aikinsu. A cikin watan Afrilu kuma sai ga Mahadi ya bulla a Bauchi. Ya ce shi ne wanda malamin nan Zagin Mahadi ya yi bishara da zuwansa, don haka ya samu karɓuwa wurin al'umma, ciki kuwa har da baƙar fata da ke cikin rundunar sojin Ingilishi. Shi ma sai Rasdan da Bauchi ya sa aka kama shi, aka gurfanar da shi gaban kotun sarkin Bauchi. Sarkin ya yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya, amma sai mabiyansa suka ce tunda aka iya kashe shi, to ba shi ne Mahadin da suke jira ba, da haka suka ci gaba da tururuwa zuwa dutsen Bima domin jiran Mahadi na gaskiya. Tilas gwamnatin mulkin mallaka ta Najeriya ta Arewa ta tura soji suka kafa sansani a yankin domin murƙushe duk wani mai da'awar shi ne Mahadi. Da haka suka kori wasu malaman biyu da suka yi kirarin su ne Mahadi. Ɗaya ya bi ta Borno ya fada a ƙasar Chadi, yayin da ɗayan ya tsere zuwa Mandara da ke ƙasar Jamusawa wato Kamaru. A Najeriya ta Kudu kuma a ranar 15 ga Afrilu, rundunar da Manjo Trenchard ya jagoranta a Nuwamban 1905 domin ɗaukar fansa a yankin Bende, Onitsha, sakamakon kisan gillar da aka yi wa baturen mulki Dr. Stewart, ta yi nasara bayan gumurzun watanni 6. Muna nan dai a Najeriya ta Kudu, inda a ranar 23 ga Afrilu aka tura runduna mai dakaru 224 ƙarƙashin jagorancin Captain Smith zuwa yankunan Eza da Ezi, inda zuwa 19 ga Mayu suka yi nasarar taushe su. A ranar 1 ga Mayu kuma gwamnatin Birtaniya ta dunkule ƙasashen Legas da kewaye da Najeriya ta Kudu zuwa ƙasa guda. Sai dai ta bar wa haɗaɗɗiyar ƙasar sunan Najeriya ta Kudu, amma headquarter ta koma Legas. Haka kuma gwamnan Legas, Sir Walter Egerton, shi aka baiwa shugabancin sabuwar ƙasar. Domin sauƙaƙe mulkin ƙasar, an raba ta zuwa larduna 3. Na farko, lardin yamma ko lardin Legas shine ya kunshi tsohuwar ƙasar Legas da kewaye. Lardi na biyu wato lardin tsakiya ko lardin Niger na da headquarter a Wari, sai kuma lardin gabas
ko lardin Kalaba mai hedikwata a Kalaba. Kowane lardi na ƙarƙashin ikon kwamishinan lardi. A Najeriya ta Arewa kuma, a cikin watan Mayu ne ministan ma'aikatar kula da ƙasashen da Birtaniya ke wa mulkin mallaka, Victor Bruce, Earl of Elgin, ya tuɓe Saligat daga mukaminsa bayan da ya samu rahoton irin kisan kiyashin da ya sa aka yi bayan yakin Satiru. Sai dai da yake matarsa, Flora Shaw, babbar 'yar jarida ce da ke da alaƙa da manyan 'yan siyasar Birtaniya, ta nema masa afuwa wurin ƙaramin ministan ma'aikatar Winston Churchill, da a shekarar 1907 ya sa aka naɗa Lugard gwamnan mulkin mallaka na Hong Kong da ke ƙasar China. Idan muka kuma Najeriya ta kudu kuma, a ranar 9 ga watan Yuni labari ya isa Asaba cewa mutanen Owa sun kashe baturen mulkinsu Mr. O.S. Crew-Red. Nan take aka tura Kyaftin Radkin da runduna mai dakaru 199 domin ɗaukar fansa da kuma horar da su. Amma lokacin da rundunar ta isa garin Umonede, sai ya samu labarin mayakan yankin sun yi gagarumin gangami domin tunkarar sojan Ingilishi. A ranar 11 ga Yuni, ɓangarorin biyu suka gauraya, maza suka yamutsa tun daga wayewar gari har zuwa Lumuru. A wannan karan, dakarun Owo sun yi wa Ingilishi mummunar barna, amma sojin gwamnati sun samu kutsawa zuwa bakin kogi kimanin mil 3 da garin Agbo. Zuwa 19 ga Yuni, ƙarin dakarun Ingilishi 113 suka kai ɗauki, amma an ci gaba da fama da rundunar mayakan Agbo har zuwa 2 ga watan Yuli. A ranar ne, ƙarin wasu dakarun 133 suka iso filin dagar. Da taimakonsu ne, Kyaftin Radkin ya tasama Owo, garin da aka kashe Mr. Crew-Red, kuma ya samu nasarar karya giwar yakinsu. Amma an ci gaba da arangama a ƙauyukan da suka kewaye da garin har zuwa 3 ga watan Agusta, kafin sojin gwamnati su samu nasara. A ranar 1 ga Yuni kuma aka gwabza ƙazamin yaƙi tsakanin mutanen Isuwa da rundunar mulkin mallaka ta Najeriya ta Arewa. Da yake mayakan yankin suna da bindigogi da albarusai, sai da aka kai ruwa rana kafin a yi nasarar murƙushe su. Rundunar ta yi mako guda a garin kafin mutanen Isuwa su sallama, soji su koma da kwaja. A ranar 10 ga Yuni, mayakan Darange da ke lardin Bauchi cikin ƙasar Kuza suka afkawa sojin da ke wa Rasdan Manjo Shafakiya. Da yake dajin wurin na da duhuwar bishiyu, maharan sun iso dab da sojin ba tare da an gansu ba. Wannan ce ta ba su damar da suka jikkirta Rasdan yayin arangamar. A cikin watan Oktoba kuma aka buɗe layin jirgin ƙasa da ya tashi daga Ibadan zuwa Iwo mai nisan mil 30. Wannan dai shine kashi na farko na aikin da ake yi na gina titin jirgin ƙasa zuwa Oshogbo mai nisan mil 186. A cikin watan Nuwamba aka yi bikin nunin amfanin gona a Legas. Wannan taron dai ba a taɓa irinsa ba a Legas, domin ku an samu wakilai daga Saliyo, Gold Coast, Najeriya ta Arewa, da sarakunan kowane sashe na Najeriya ta Kudu. Daga lardin yamma an samu sarakan gargajiyar Oyo, Abeokuta, Legas, Ibadan, Ekiti, Ijebu-Ode, Epe, Ikorodu da Badagry. Daga lardin tsakiya an samu wakilci daga Wari, Sapele, Benin City, Ifon, Abede, Ida, Asaba, Onitsha da Abo. Daga lardin gabas kuma akwai sarakan Calabar, Oron, Eket, Opobo da Boni. A wannan bikin an yi baje kolin kayan amfanin gona fiye da 2,500 da suka hada da nau'o'in abinci, itatuwan daji, dabbobi, tsuntsaye da kuma kayan kamfani da ake sarrafawa daga albarkatun gona da na daji. A cikin watan Nuwamba aka kai hari ga kabilar Chibok da ke cikin yankin Margi, tun bayan tabbatar da ikon mulkin mallaka a lardin Borno cikin shekarar 1902. Maharan Chibok ke kai farmaki kan hanyar Yola zuwa Borno, kuma sansaninsu ya zama mafaka ga duk wasu 'yan tada kayar baya da ke yankin. Amma ka kyale su, ganin cewa ko an ci su a yaƙi ba za su miƙa wuya ba sai an ci gaba da sa ido a kansu.
Da haka lokacin da turawan mulki suka wadata, sai aka tura runduna ƙarƙashin Laftana Chapman da Laftana Cheta suka jagoranci soja 170 domin murƙushe al'ummar Chibok. Duk da haka, sai da kwashe kwanaki 11 ana ɗauki ba daɗi kafin a yi nasarar tarwatsa rundunarsu. Kuma mutanen Chibok sun yi nasarar kashe soji 10 tare da jikkata wasu 42 ciki har da tura guda 2. Amma maimakon Chibok su sallama wa Ingilishi, sai suka fantsama cikin duwatsu suka ci gaba da turjiya. Sai a cikin Disamba aka tura Laftana Wolseley da soji 80 suka bi duwatsun suna yi musu tsinci ɗaiɗai. Shi ma bayan kashe mutum guda da jikkata 12 ya ba da shawara a ƙyale su saboda ba za a iya nasara ba. Ku biyo mu cikin shirinmu na 1907 domin jin yadda aka ƙare tsakaninsu da Ingilishi. A cikin watan Nuwamba ne kuma Tura suka karɓe sarautar Katsina daga hannun zuriyar Dallazawa waɗanda suka shekaru 100 kan karagar mulki daga zamanin jihadi, wato 1806 zuwa 1906. A shirinmu na Najeriya a 1905. Kun ji yadda Turawa suka naɗa sarkin Katsina Yaro, ya gaji sarkin Katsina Abubakar, wanda suka tuɓe a ƙarshen 1904. To sai dai kuma a cewar baturen mulkin Katsina, Sarki Yaro ya kasa yi wa Ingilishi cikakkiyar biyayya, musamman ma lokacin yakin Saturu, da aka yi nemi izinin tuɓe shi tun cikin watan Maris, amma sai watan Nuwamba ya samu amincewa daga gwamnatin mulkin mallaka ta Najeriya ta Arewa, da aka yi tuɓe shi ya tasa ƙeyarsa zuwa Lakwaja, inda ya ci gaba da rayuwa har zuwa rasuwarsa a shekarar 1919. Bayan cire Sarki Yaro, sai aka maye gurbinsa da Sarkin Katsina Muhammad Dikko na zuriyar Sullubawa, wanda ko da yake suna cikin Fulanin da suka yi jihadi, amma ba su gaji sarautar Katsina ba. Wannan naɗin sakamako ne na amanar da ke tsakanin dirbin Katsina Muhammad Dikko da Turawa. Dama dai tun farkon zuwansu Katsina, shi Sarki Abubakar ya wakilta ya zama mai kula da ɗawainiyar Turawa. Ya kuma riƙe wannan lamari da kyau, har ma ane masa laƙabi da Dikko mai Turawa. A lokacin da aka tuɓe Sarki Yarama, dirbin Katsina Muhammad Dikko yana cikin ƙasar Faranshi, wato Nijar, inda Turawa suka aike shi ya siyo musu raƙuma. A kan hanyarsa ta dawowa ne labari ya isa gare shi cewa ya zama sabon sarki. Da ya isa Katsina, sai ya zarce barikin Turawa ya isar da saƙon da aka yi masa. Nan take baturen mulki ya shaida masa cewa shi ne sarkin Katsina. Daga nan ya nufi gidansa aka shiga biki. Amma ana cikin bikin kurkunu ya kama shi, da haka da zai shiga gidan sarki sai bisa taguwa aka kai shi don ba iya hawa doki. Wannan ta sa wasu ke masa laƙabi da mai taguwa. Da haka, shekara 1906 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga shekara 1907, za ku ji yadda aka fara shirin aikin jirgin ƙasa a Najeriya ta Arewa daga Baro zuwa Kano. To ya kuwa gani, waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya 1906? Waɗanne ne kuke son mai muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe ke cewa kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1907.